babu wata matsala da ɗan adam ke da ita mafi girma a rayuwarsa kamar sabon Allah. Babu wani abu da ke cutar da ɗan adam ya kuntata mishi ya sa shi a matsala wadda zai addabe shi ta ko ta ina kamar saba ma Allah. Dukkan al'ummomin da suka shuɗe matsalar da suka samu sabon Allah. Me ya halakar da mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam? sabon Allah. Me ya halakar da samudawa da adawa? sabon Allah. Me ya halakar da fir'auna da mutanen annabi Lut? sabon Allah. Me ya kawo ƙarshen mutanen annabi Shu'aibu a mummunan yanayi? sabon Allah. Duk wadda ka ɗaga idan ka ga yayi mummunan ƙarshe sabon Allah, Allah kai ba zai barka ba in ka doge akan sabon Allah. Mafi girman matsalar ka a rayuwa laifin da kake yi, ba wani abu da zai far maka ya ɗaiɗaita ka kamar sabon Allah. Ibnul Qayyim ya ce shi sabon Allah daga cikin illar da yake ma ɗan adam, abu na farko shine yanke alaƙa tsakaninka da Allah. Kai daga lokacin da aka ce alaƙarka da Allah ta yanke, ai ka san ka shiga uku. Daga lokacin da ka tsunduma cikin kafirci ko shirka, zinace miyagun ayyuka, waɗannan ayyukan abinda za su haifar maka na farko, abinda zai far maka shine alaƙarka da mahaliccinka za ta yanke. An samu matsala ko ba a samu? Idan alaƙarka da Allah ta yanke, ba wadda zai kawo maka farmaki bai same ka ba, babu shi. Idan alaƙarka da Allah ta yi kyau, ba wadda zai kawo maka farmaki ya same ka. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. To sabon Allah. Saboda haka inda zaka bibi manzannin Allah da da'awarsu, kiransu zuwa ga al'ummominsu, duk annabi ko manzo idan ya zo ya fara magana da mutanensa, ka lura za ka je yana ce musu laifuffukan da kuke yi, kafirci da kuke kai, shirka da kuke kai, sabon Allah da kuke kai, ku tuba ku dena. In kun dena, al'amurra za su daidaita, za ku yi ƙarshe mai kyau. Duk manzon da ya zo da ka samu wannan shine abu na farko da yake fara tsinkayar da mutanensa.